Subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah wallahu akbar nahudi wa Allah na yabi manzan Allah bambin kila wa ta'ala wadar tijan faila alhazi Ibrahim na Allah dosi tulbar Allah tulbar manzan Allah me haske daga mala wanda ya kauda ta'ala ya tabbatar da sani da adala ina ya'yan islama dan failar barama tauraron al'umma bani da haufi dama akan kudan kishin ku da himma mui tafi mui buda dan ciniki ya fada Asabu ba kauda muri banta ku wata hulda Barhama gaushin wakati Zamu yi wa bareti Mai ta shiba mai baiti Ni ta yabo da salati Mu zaga so kwata kowane titi Shehu halifan shehu Bakiyan ba'ahu anu sulhu me baiwa kauda har ta ihu so kwata zamu mu damshi zikirin mu mu tashi da garin zai sushe dan gausi ya amshe zamanin ga ko wanda sashi ni ma zan je sau kwatan shehu sai me nuna soyayya taron maulidin gausi gani ya kori labari ni ma zan je so kwatan shehu in nuna soyayya taron maulidin gausi gani ya kori labari da sunan malikul mulki tabara uban gidin daki nake faro dukan aiki Na kara roƙonka kara ban fikira da annuri Ni ma zan je so kwatan shehu in nuna soyayya taron maulidin gausi gani ya kori labari Ilahu da do salatanka ga zababban masoyinka ko ban dakin ma'aikanka Baban su Al-Qasim taskar raba da alkhairi Ni ma zan je so kwatan shehu in nuna soyayya taron maulidin gausi gani ya kori labari Alai da dukan sabansa da mataye da ƴaƴansa da jikokin samanasa Har ma sirrinan mu auliya umatar tarar sirri Ni ma zan je so kwatan shehu in nuna soyayya taron maulidin gausi gani ya kori labari Kamar Tijjani maulanmu sharif jikan mahaikinmu abin duba da gaunarmu Don ko agun Allah dama shine ajin fare Ni ma zan je so kwatan shehu in nuna soyayya taron maulidin gausi gani ya kori labari da shantila ne bagadaza sayayye sa maza gunza isai she wanda bai inza An san karamin satin ana goya shi jariri Ni ma zan je so kwatan shehu in nuna soyayya taron maulidin gausi gani ya kori labari Sai mai gayya maja yaki halifan na sirrul haki mai bata shirin mijin koki Sunan Sabarhama in ka so ku kira Cizin Nuri Ni ma zan je so
tabbas in sa mazan aiki me ba ta wagar mulantarki kai maliyata wuce tarki chat bahirin Allah da yabanta ki gami da iri ni ma zance so kotan shehu in nuna soyayya taram maulidin gausi gani ya kori labari bara in sai kilin zami domin kuwa jan bulo zami mu gaida kurum mijin ummi Rabi Uthman Baba Giregame Baje Shari Ima Zante Sokotan Shehu Innuna Soyaya Taram Maulidin Gausi Gani Ya Kori Labari Ya Sharifi Baba Gatanka A Alhini Deke Warka Aryanzu Yana Tashanduka da daban kulawar ka dan uban takin abu zarri ima zance so kotan shehu in nuna soyayya taram maulidin gausi gani ya kori labari ka kara ka bani nai aiki rasulullah ya ban maki ka sa mai ka matar mulki dan ka ishe ni adoris kar ka kawai nake buri ima zance so kotan shehu in nuna soyayya taram maulidin gausi gani ya kori labari ka yarda in zan tajallinka idan aka gani an ganka idan aka ji ni an ji ka kowa ya kyare ni to ya tabbata kai yake sari ima zance so kotan shehu in nuna soyayya taram maulidin gausi gani ya kori labari assalamu alaikum masu saurare kuna sauraron wannan waka ne daga bakin almajirin ku na fi biyako baba shugaban kwamitin matasan jama'atu shuara il-islam muddawu sayyidul anam na kasa baki da kuma turakin maulana sharif rabi usman baba radiyallahu anhu dan neman karin bayani sai neme mu a number waya 08038559885 ko kuma 09065654444 Assalamu alaikum wa rahmatullah Ya ilahu kamin dadin himma a yau maulud na barhama Alifan annabin raba Na so kwatan shehu zan wa kaunutuni cikin shiri Ni ma zance so kwatan shehu In nuna soyayya Taram maulidin gausi gani ya kori labari Abinda ya sa na ce kaunu Malam bamu ba insanu baru hanai bako jinnu taran halittu ne jam'i kai dai kawai kabari ni ma zance so kotan shehu in nuna soyayya taran maulidin gausi gani ya kori labari shi dukan in da yayi landin to ta kare kawai yandin Domin daga hash ake sandin Ba'a asartin ko da lamba dai akai kare Ni ma zance so kotan shehu In nuna soyayya Taram maulidin gausi gani ya kori labari Gausi Allah ya zabe shi Ya sa shi gaba muke bin shi kowa ka gada yi mai haushi
komai wadata ko ilmin sa kira shi tantiri ni ma zance so kwatan shehu in nuna soyayya taran maulidin gausi gani ya kori labari maza ne yau maza ajiya sirrin faibar tijaniya ya san sarari daga ibiya koyi da manzo kwa shehu bai radi ba ko gari ni ma zance so kwatan shehu in nuna soyayya taran maulidin gausi gani ya kori labari na kaula hawa na danwade ga al'umma murabbi ne ga mai karaya maduri ne ci dan kwarewa har karayar kalbu yake duri ni ma zance so kwatan shehu in nuna soyayya taran maulidin gausi gani ya kori labari yas masanin da kamfani mai rabu da sai da dalkauni da diwani da qur'ani me mai da jahil shehu ya bayanka suwa jari ni ma zance so kwatan shehu in nuna soyayya taran maulidin gausi gani ya kori labari marhama farin cikin Allah alamar san mijin ramla na mai tijjaniya kibla kowa ya rabe ka zai yi albarka da tasiri ni ma zance so kwatan shehu in nuna soyayya taran maulidin gausi gani ya kori labari badadin rahmatullahi abun begen sharif shehi ina kaunar ka wallahi wa za ya kare ka rabu ya yi mai ba agon dauri ni ma zance so kwatan shehu in nuna soyayya taran maulidin gausi gani ya kori labari ban ɗakin abul hudi na zo ni gaban ka na faɗi inai ma bai tuka da kiɗi teman ina son ka ɗan sharif faɗi me kake buri ni ma zance so kwatan shehu in nuna soyayya taran maulidin gausi gani ya kori labari tammat nan za na sa'aya a waƙar nan ta soyayya turakin sidiyan shirya na bi Yaqub baba mawakin nan na Muhtari ni ma zance so kwatan shehu in nuna soyayya taran maulidin gausi gani ya kori labari ni ma zance so kwatan shehu in nuna soyayya taran maulidin gausi gani ya kori labari ni ma zance so kwatan shehu in nuna soyayya taran maulidin gausi gani ya kori